baya Mustapha ai gwiwa na ku ne mai waka yau ku na taho nake yi wasan barka da baitoci na zo na ce ba ku taka ilahu tabare yayi sa albarka ni Mustapha ku kuka saka na a harka. Assalamu alaikum kafitanin hajjoyin mu na Saudiya baki daya. Ina yi muku sallama irin ta addinin musulunci kamar yadda kuka sani kuma kuka saba ji. Ni ne naku Mustapha Gwiwa mawaƙin ku hajjoyin Saudiya. Ina yi muku albishir da sabuwar wakar da zan rangada muku ta barka da sallah domin nishadin ku a koda yaushe. Game bidar shiga wannan waka ta barka da sallah da za a rangada hajjoyin mu na Saudiya. Ashara ne kacal domin ƙarin bayani sai ku tuntube mu akan nambobi kamar haka: 0700 39 02 12. A Saudiya sai ku tuntuɓi Hajiya Umma akan plus 966 59 52 04 65 ko kuma Muhsina Gamaji da ke nan Saudiya plus 96 59 46 83 ko kuma Sha'awanatu a Saudiya 0700 49 80 0809 ko kuma Khadija a Saudiya plus 966 57 81 62 924 ko kuma Hajiya Fatima Zakan Yallo akan lambar waya kamar haka plus 966 56 4044 maza ku hanzarta kafin wa'adin da aka ɗiba na sati 2. Muna marhaba lalai da zuwan ku hajjoyin mu na Saudiya baki daya. Na ce daga baya Mustapha ai gwiwa na ku ne